Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan satin. Mun zo muku da wani tsaraba. Wannan tsaraban a gaskiya babba ne, ya kamata a ce an ba mu tukwici ma kafin mu raba ta. To, wannan satin mun kawo muku abubuwa hanyoyi guda 10 da za ku kulla zumunci da talauci. Mun ce kai mu da mun zo mu yaki talauci kuma na ce za mu kulla zumunta da talauci. So, idan har kika bi waɗannan hanyoyi, idan kina yin waɗannan abubuwa to za ki kulla zumunci da talauci. Amma kuma in kika bar yin su, ke za ki zama hamsakiyar mai arziki. Ina ga Dangote ma sai ya baki layi. Wasa nake yi, amma zai taimaka sosai. To, abu na farko shine rashin yin zance ko hira game da kuɗi ko tattalinsa, especially within your cycle, a cikin friends naki. Idan a cikin da cycle naki ko kuma friends naki da kuke tare da su ba sa tattali, ko kuma ba kwa ma hira akan abubuwan da ya shafi tattali ko wani abu, ko kuna yin abin da ranku yake so da kuɗi ba tare da kun yi tattalin sa ku samu kuɗi ku je ku kashe, ku yi wannan ku yi wannan ku yi wannan. To, idan har ba kya so an fara maganar kuɗin ko ku haɗa rai ko kuma ku yi closing abin ku watse, to idan ba ku daina ba kuna ƙara haɗa zumuntakar ku ne da talauci. To, abu na biyu kuma kashe kuɗi sai ba tare da tsari ba ko shiryawan yin hakan ba. Idan ke kawai tana da kuɗi in kika kashewa kawai ɗewa su kuke kashe ba tare da kin yi nazarin akwai abin da nake buƙata, menene nake buƙatar shi sosai a wannan watan, menene bana buƙatar shi, wani kuɗi ne na kayyade wanda zan je in siya abin da raina yake so, su kaya su jele su waye da duk abin yayin da nake so in siya wanda na kayyade nake tsara shi. Amma kuma kawai ke daga an biya albashi ki ɗebi kuɗi kawai ki je kasuwa ki ga wannan ki sai ki ga wannan ki sai kin gama sayayyan ka kin zo kin siya abin da ba lallai kike buƙata ba, kuma abin da kike buƙatar sa ya tashi kuma baki da kuɗin da kike amfani da shi. Da kin ga hakan zai taimaka miki ba ki rabu da bani ba kenan, ko kuma faɗawa bashi. Kin ƙara haɗa alaƙan ki da talauci kenan. To, abu na gaba zan yin tattali ba tare da aikata shi ba, procrastination kenan. Haka mutum zai ci insha Allah wannan shekara ba yadda za a ce shekara zai zo ya wuce ba ki da yawanci ba ma'aikata a ga in yana da wanda za ce mai adashin ai ta cinye kuɗi. To, irwa kawai ga hanya mafi sauƙi da ake ke tattalin kuɗin ki koya yadda ake tattali. To, in kin zo za a koya miki ɗai kuma ki zama abin na ki zama financially literate. Ki san yadda ake tattali, kuma idan kin haɗu da mutane da suke da tsani ko kuma korewa wajen abin da ya shafi tattalin kuɗi, ki kawo zancen ki koya a cikin ƙawayenki ne ko a cikin wane sai miki dariya ki abin amma ke ki tabbatar kin koya. Kuna abin nan kuma idan kin koya an kin ci zancen ki take action. Ɗaki wani zai je ya ji ya koya ya sani da suwa zai zo ya fara, in ya fara sati ɗaya sati biyu sai ya bari. To, kin kalan ba ki ɗaukan action da suwa ya ki kalli shekaran ya zo baki tanadin komai ba kuma za ki tafi ba komai. To, abu na 4 da zai kulla alaƙar ki da talauci shine jin cewa kai in ma ai baka da kuɗi balle kai tattalin sa. Za ki ji wani an ce ha ki tattali fa. Sai ni amma nawa ne baya da kuɗi, abinci ma yaushe na ci mai kyau tukuna za ta in yi tattalin kuɗi. To, in har ke ma yar haka ne baki tattali baki abin nan, to a gaskiya ki kula zumunci da talauci. Kullum kina cikin babu kuma baki san inda kuɗin yake tafiya ba, kuma baki abin da ya kamata ki ba. To, abu na 5 kuma rashin fara biyan kanka kafin wasu bukatunka, especially masu 'yan albashi. Idan an samu salary ana sauri a je kasuwa ko wani abu. To, kafin ki je kasuwan nan ki cire ki ware fa na ce zan dinga tara 10,000 a'a 5,000 a'a 20,000 a'a 50,000. To, ki cire shi ki nemi separate account ki sa shi ki ajiye shi kafin ki ɗauki sauran kuɗin, in ma kasuwa ne za ki je, in ma ina ne, in ma Dubai ne za a je a yi mana siyayya. To,
ki tabbatar da kin fara biyan kanki wanda zaki saving kenan shine wanda fara biyan kanki, ki ajiye shi a gefe kafin ki fitar da sauran kuɗin. In kin kashe gaba ɗaya kin ga ba da ma at least kin na da wanda kin yi saving na biyan kanki kenan. Abu na gaba na shida, rashin sanin inda kuɗin ki ke tafiya. Shine wannan waɗanda ba sa tanadi, irin masu sayayya bambarkwai kai tsaye. Su ba sa lissafi, ba sa abin nan, kawai in sun ga jaka suna so, in sun ga wannan to baka san ma inda kuɗin ka yake tafiya ba. Wani ma za ki kalla a ce an ce miki yanzu a ce yanzu wani in har kana budget na sowa ya san kuɗin shi ya fi tafiya a wajen abinci ne, a wajen kuɗin haya ne, ko kuma a wajen data ne, ko a wajen ne shi ya sani. Zai ce a wannan shekaran ya kamata in rage fa, ba zan na kashe data kamar yadda nake kashe da ba, a wannan abin nan ne kaza. Amma kuma in ba kya budgeting, ba kya komai, ba kya tattali, ayyukan kuɗin ki kin karɓo kafin ki ce me ya ƙara daga kin canza 1,000 ya tafi, kafin ki ce me duka kuɗin ki ya sun ware, kin ga kamar yadda kuɗin yake tafiya da ɗaya. Abu na gaba, kashe kuɗi fiye da samun ka. Wannan a kusan almost duka matasan muna ciki, yake kallon mutum an kawo miki anko, yake san ba ki iya sayan ankon ba, amma yake ce ko bashi ne sai kin ɗauka. To kin ga kin yi rayuwa fiye da abin da ya fi ƙarfin ki, fiye da a samun ki. Tunda ba ki iya siya ba, za ki ce ni fa ban da kuɗin da zan siya wannan abu, a yi haƙuri. To ko kuma an kawo waya ki nemi da waya daidai ƙarfin ki, ba wanda ya fi ƙarfin ki ba. In kuɗin ki na iPhone ne, in kuɗin ki na Nokia ne, ki sai Nokia ki. In kuɗin ki na Infinix ne, ki sai Infinix na ki. Amma kuɗin ki na Infinix ne, ki je kina neman iPhone, kin ga kin yi rayuwa sama da kuɗin ki kenan, abin da kike samu ko kuma albashin ki. Abu na gaba kuma shine son yin kuɗi da wuri, especially mutanen mu na yanzu daga sun fara business suna so su ga sun zama millionaires. To abin ba haka yake ba, abin yana buƙatar haƙuri da abin nan. Kuma idan kina so ki yi kuɗi da wuri, ba ki nazari mai kyau ba, duk abin na Ponzi scheme ɗin da aka kawo, idan na cewa abin kamar su crypto da su waye, sai a ce maka in kin sa kuɗi kaza da su waye za ki koza ai ne da crypto ya sa 1000 kaza, kawai sai ya abin nan, wani ko sai a ce ya fara da suwawa. To abin da mutane ba su gane ba, idan za ka yi saving kuɗin ma kowa akwai bi da bi ne. Kuma akwai wanda bai fara lokacin investment nasi bai ba. Shi crypto kamar form ne na investment, na saka kuɗin ki, ko kuɗin da ake saka an ya zanto ba kuɗin da kike bukata a yanzu bane, wanda in kin saka ma from time to time wani lokaci hakan nan za ki abin. Kuma ko da an yi asarar wannan kuɗin da ba zai miki ciwo ba, damun kin aje kuɗin ki. Amma wani sai ya ɗauki jarin shi, wani ma kuɗin kayan auren shi ne zai ɗauka ya je ya bada. A zo za ki kalla a ita rikici kwanaki na karanta wani labari, an ba ta kuɗin sayayyan kayanta a kuɗin kujerunta, sai ta ɗauka ta ba saurayinta, suka da suka saka a crypto kuma aka je sai aka yi rashin sa'a, a jarin su ya karya, farashi ya sauka, suka yi asaran kuɗi. Gashi kuma lokaci ya gabato, ta rasa ya za ta yi ta faɗa a iyayenta, ta fito social media tana neman taimako ya za ta yi, ko kuma a bata shawara yanzu ya za ta yi. To kun ga illar shi kenan, ita bata san cewa shi ne abin nan, ana so ka san wants, needs naka da kuma saving. Idan har kana da enough money da kai saving, to a nan ne investment zai zo. Investment ɗin ma akwai kala-kala ne, akwai high risk, akwai low risk, akwai medium risk. To idan kai sabo ne, yanzu kamar su crypto su a wayan, wanda kin ga high risk ne, akwai risk in faduwa sosai a ciki. To ba kowa bane ake so ya je ya abin da, ake fara da low investment wanda zai dan ka miki kuɗi, amma ba kuɗi da yawa sosai ba, kuma kuɗin ki ba ki asaran shi ba. To akwai kuma medium risk, wanda abin na risk in dai gashi nan dai, amma kuma ba yake asaran shi gaba ɗaya ba. Amma an kin je kin yi high risk akwai chance in da ake samu kuɗi in da wuri, kuma akwai yanki tashi faɗuwa ki iya faɗuwa warwas. To in zaki saka kuɗi
yawanci kuɗin investment ɗin da ana saka kuɗin da ba zai dame ki bane, don za mu zo mu koyar da yadda zaki investing kuɗin ki da kuma investment da yadda zaki da dai sauransu duka in lokaci ya ba mu dama insha Allah. Abu na gaba kuma kana kashe kuɗaɗen ka ne kan liabilities instead of abin assets naka, especially mu mutanen mu ne yanzu na zaki kalla mutum ya dan fara business ko kuma kin fara aiki bai ki jima a wajen aiki ba ko kasuwancin ki ba sai aka samu abin me riba kata kata next abin da ake ga mutum ya sai ya je ya siya mota ko ya je ya siya iPhone sai ka abin to shi liability abin da dai ba zai kawo maka kuɗi ba kai ne zaka na kashe mishi kuɗi. Asset kuma shine abin da zai na kawo maka kuɗi ko kuma in ka sai da ka samu kuɗi ko wani abu. To yanzu tsakani da Allah a ce an ka siya mota liability ne kin ga akwai saka mai kullum kin ga kike kashe mishi ba shi yake ka miki ba kenan. Aha sai kuma akwai service maintenance shi ma kuɗi ne ake kashe da su kuma any lokaci zai iya ɓacewa ko wani abu. Akwai juyan mene bakin mai da dai sauransu kin ga kenan ya zama liability ne amma asset fa yanzu a ce a maimakon ki siya mota sai kika je kika siya gold ko wani abu kika aje kin ga in ki tashi sai da maybe kuɗin zai iya ƙaruwa in ya ƙaru kin kalla kin samu riba kenan. To yawan ƙorafi akan rashin kuɗi ba tare da ɗaukan mataki ko kuma sauyawa ba. Yawancin mutane sai ki ci kai bani da kuɗi rayuwar da muke cikin nan sai dai Allah ya kama na sauki ka rashin kuɗin nan kaza amma ba wanda yake ɗaukan mataki ya za mu yi mu ga mun gyara wannan abun. Yadda zaki kiga kin gyara wannan rashin kuɗi da suwa idan sabon aiki kike bukata ko kuma side hustles ko kuma wani sana'a ya kamata ki ƙara akan albashinki domin samun isassun kuɗi da zai ishe ki rayuwa to ki sai ki dauki matakin yadda zaki in ma tattali ne ba ki yi zaki dauki matakin da yadda zaki ki gyara ba ki rabu da wannan kangin rayuwa da kike ciki. To lokacin tambayoyi ne in akwai mai tambaya zai iya dropping a comment section namu ko kuma a WhatsApp group namu za mu insha Allah za mu bi da ɗaya mu an ga mu an samu ga tambayoyinku wanda ya kamata mu video akai ne za mu yi video insha Allah. To kar ku manta ku yi subscribing channel namu ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon video mu da zaran mun ɗaura. Mu ne naku har kullum Northern Notice, the young billionaires.